a jama'a abin da ne ba zan taba manta ba a rayuwa nan na duniya shine ranar da Allah ya gafarta mishi Alhaji Rabilu Musa Ibro ya bar duniya. Saboda tunanin mutuwan shi da ya kama min jiki, na bar gida ba ni da kudin mota. Dalili kuwa rudewa da nayi na tafi tasha, sai da an ce kawo kudi na laliba kafa hannuna ba kudi. Na kama hanya na a wurin na ce wani ba da kudin mota ya bayar. Mun tafi hanya za mu je kawo an tare mota za yi bincike. Na ce dala ku taimake mu, an yi mani rasuwa ne, an bar mu mun kama hanya. Bakwai bai ba ma mun wuce Zaria za mu tafi Kano. A ranar kuma da wani damuwa ya kama ni, sai na gango su hadu. Me ya faru? Wai yan Muslim Brothers za su taho Kaduna da kafa. Gosulo ya hadu har na kai Kano, ban samu janaiza ba. Ina shiga na ga mutane an taru, na gan kemarori ana ta daukan ta janaiza, ana daukan taziya, mun ce kabarin mun mashi addu'a har mun dawo. Abin da zuciya na ga min a lokacin kaman fim ne ana yi. Sai daga bana kai una mutuwa da gaske ne fa. Allah ya raba ni da mai kauna na, wanda kuma ni na kauna, mai kauna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkace mu da kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tsaya mini a rai, to jama'a ba abin da mutum yana damuwa da shi irin kauna. Kauna shine abin da ya tsaya mini a rai. Don a rayuwa na ɗauka ma ba zan ƙara yi wani acting na fim ba. Saboda na sani, saboda Ibro ne na fara, shi ya dauke ni ya kai ni gidan shi, ya bani wurin zama na shekara 9 wurin shi. Abinci na, sitira na shine uwana, shine ubana a Kano. Ban san kowa a Kano ba. Dalilin haka ne ma tun da Ibro ya mutu ina gan so ɗaya na taba komawa Kano na yi wani aiki. Sai dai ko an zo nan za a yi aiki a Kaduna ko a Zaria a kira ni a sani. Sakamakon rashin shi ni ma na yi rashi da dama. Saboda wanda yake jagoran ka zai dauke ka yi kai ka samu ka zo ka ciyar da wasu. Ni ma na yi rashi har ma a karkashi na ni ma wasu sun yi rashi. Saboda idan ba mai baka, wani mai waka na ce ranan da ba ka da shi, mai baka ba yi da shi, don ka kashe zuciyanka ranan kai da barawo shawaran ku daya. Allah ya sa mu dace. Jama'a kun ji abin da ba zan taba manta da shi ba kenan a rayuwar nan na duniya.